Hello manager. A'a, ban ce kada ka saki ka bashi. In ya baka kuɗin nan in ya turo ma ka bashi. In bai turo ma ba kada a sake bashi. Dama ya anshi buhu 20 na shinkafa wa'anda ya raba a cikin azumi. Yawwa to shikenan za mu yi magana. Assalamu alaikum. Amma wa alaikum salam. Dadi. Dadi kana huta? Yaya? Dadi dama Nadi baka cikin gida ne ban ganka ba shi yasa na ce bara mu fito na san kana gidan gona. Ina nan. Ina hutawa. Gaskiya ne dadi. Dadi dama maganan mashin nan da muka yi zaka canja mun? Ai tunda naga ka zo kana to wani abu na san kai ba za ka taba sake jiki ba sai idan bukatar ka ta taso. Wallahi dadi wancan wanda nake da shi ya mun tsufa ne. To shi suka nake so a canja mun wani. To shikenan za na duba yiwa hakan. Za ta canja mun dadi? To shikenan. Kai ka samu damuwa. Maganar makaranta fa an kammala ku. Ba dadi ana gama karatu yanzu ni so nake ka sake tura ni ƙauye. Habba dadi abba zan koma ƙauye wallahi. Ai ba zan sake zuwa ƙauye ba abba so dai nake ka tura ni America. To shikenan baka da damuwa. To wallahi ka ji dadi. Amma ruwan ni tun da zan nake magana ki kawo ba sai yanzu. Kina son kina da ni ba ki saka mun ba? To ba gashi nan zan zuba maka ba. Kin gani dadi ba ma sha zai ba haka nan kika wani fara bashi. To ai ba zan fara bashi ba. Wai kiya maganar makarantar. Maganar karatu alhamdulillah. An gama. Yanzu sai aure ko? Gaskiya dadi bayan zan yi aure ba sai na huta. Kamata ya sai in hada ko ga baki ɗayan ko in maku aure. Ka ganta ko dadi yanzu nake faɗa ma ni America nake so a tura ni amma ita karatun ma da ke fama ka ba ni. To ai babban damuwa yanzu inda take ba in tura ku America ba ga baki ɗaya ku te ku. Ni dai ba ma zan na da ita ba gaskiya a makarantar mu na daban nata daban gaskiya ni da America zan tafi amma ita dai za tura ni dai ba America ba ni da America zan tafi gaskiya. Wani ga miki baya sai. Allah baya so. To shikenan za ya haka. Abba ka duba ko me za ta mun ba ta mun kai tsaye ba sai ta fara yi mu wani sanin take fara mu. Okay. Ina Hajiya? Okay. To idan kin koma gida ni ina nan wurin shakata za mu taho da Kamal. Ki je ke mun ni wannan ma mun ba ka. Tare za mu ce? To ku tashi. Aban ne? Dadi ka ji abin da wannan baki bada? Aban ne? aban. Ai sai dai ki a baki ne za mu tafi tare da dadi. Saboda ni na tare ni dan lelan dadi. To duk wannan duka dai ƴaƴana ne. Kuma kowane ina ji da shi. Babu mai dadi ya kafi ji. Ka ga amma ita ma ina ji da ita. Ita ummi ta dawo da kika ba? Ba dadi ummi ta koma gidan Uncle Ibrahim ta zane har yanzu ta ki dawowa. Okay, to shikenan ba damuwa. Ku tashi mu je kawai. Ni dai ba zan tafi da shi bai bari su ya tafi. Ni sai na tafi dai. To shikenan sai mu gani. Yakin so idan aka yi shi zuciya tana daina nishi ni da zuciya zana yi shi yakin so.